Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a yau zan nuna muku wani hanya wanda ake samun kuɗi sosai da sosai. Na san da yawa wasunku sun san wannan hanyar amma kuma wasu ba su sani ba. So ga waɗanda ba su sani ba, insha Allahu daga yau wayanka ta daina sha maka data a banza, za ka fara samun kuɗi da ita matuƙar ba za ka raina ba. Kuma ana samun kuɗi sosai da sosai da wannan application ɗin. So zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description kamar yadda kuke gani. Da zarar kun danna zai nuna muku wannan fuska. So da zarar kun danna zai kawo muku wannan fuskan, zai ce ku yi registration a nan wurin. So daga farko abin da za ka yi shine ga wani wuri na an danna sign off. Kamar yadda kuke gani gashi nan sign up. Da zarar ka danna sign up zai nuna maka fuska kamar haka. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka zo nan wurin da aka rubuta wato full name. Za ka sanya sunanka a nan wurin kamar yadda kuke gani. Sai ku sa username a nan wurin, sai ku sa email address, sai ku sa password, sai ku confirming password a nan wurin, sai ku sa country, ƙasanka kenan. Misali in kai ɗan Najeriya ne ka sa Nigeria. So direct da zaran ka yi haka sai ka zo ka danna wannan alama ta sign in. So yanzu misali bari ku gani, zan sa sunana misali na sa sunana misali, za ka sa full name naka. Misali na sa Adamu Isa, sai ka zo ka sa username naka. Misali sai mu sa Adamu Isa 10. Wannan shine username misali yanda za ka yi amfani da shi. Sai ka sanya wato email address naka. Misali zan sanya email address nawa to kamar yadda kuke gani na sa wato ainihin email address nawa. Sai yanzu in sanya password. Kowa ya san password, so ba sai na tsaya wannan ba. So ka sa password ɗin da ba za ka manta da shi ba kwata-kwata, saboda kar ka zo ka losing account naka. Ka sa password ɗin da ba za ka manta da shi ba kwata-kwata. So bayan ka sa password naka kawai za ka zo ka danna wato ainihin wannan wurin ne, ka danna sign in. Zai shigar da kai cikin application ɗin kai tsaye. So kamar yadda kuke gani. So da zarar ka sanya so gashi nan bayan ka yi sign in zai nuna maka fuska kamar haka. Zai ce ka maimaita username naka da password naka. Misali a can mun sa username namu Adamu Isa 10 muka sa. Sai ka zo ka maimaita password naka a nan wurin kamar yadda kuke gani. In ka sanya password naka a nan wurin kamar yadda kuke gani direct, so sai ka shiga, sai ka danna sign in again nan wurin gashi nan. Za ka danna sign in. So da zarar ka danna sign in zai shiga da kai cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi register ka danna sign in direct ya wuce, zai nuna maka fuska kamar haka. So kamar haka gashi nan kamar yadda kuke gani. Ga abubuwan da nake da shi a cikin, ina da kuɗi a cikin wannan account ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani. Amma kai zai nuna maka zero ne, ba ka yi aikin komai a ciki ba kamar yadda kuke gani. So abu na farko abin da za ka fara yin kana so ka yi aiki ka fara samun kuɗi, za ka zo ka danna wato waɗannan ɗigo-ɗigon ne gashi nan a nan wurin kamar yadda kuke gani gashi nan. Za ka danna shi. Bayan ka danna wannan ɗigo-ɗigon zai nuna maka fuska kamar haka. Ga dashboard, ga find job, ga waye kamar yadda kuke gani. So idan kana son ka fara aiki da wannan application ɗin, ga wannan abin kamar yadda kuke gani. Wannan find job ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi za ku danna shi. Bayan kun danna shi misali kamar haka, na danna shi. So zai buɗe min fuska kamar haka. Ga wurin da suke sanya ayyukan nan. Kun gane? So bayan kun danna wannan wurin, in ya nuna muku wurin da suke sanya ayyuka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin kamar yadda kuke gani gashi nan. Gashi nan. In ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, da zaran ka taɓa shi sai ka zaɓi highest price. Gashi nan highest price. Sai ka danna highest price.
Da zarar ka danna highest price kun gani ga aikin 1000 a nan wurin kamar yadda kuke gani. Ga aikin 1000 kun ga wannan naira 1000 ne. So ga kuma na 320 kamar yadda kuke gani. Duka tax ne da ake yi wanda kuma duka ana samun kuɗi da shi. In kuka yi ƙasa ga na 200, ga na 150, ga na wani na 150 kamar da kuke gani. So wannan shine hanyar da ake bi a samu kuɗi. Yanzu misali idan kana so ka yi aiki da wannan application ɗin kamar yadda ya nuna muku a nan, sai ka zo nan wurin, wato sai ka zo ka taɓa wannan detail ɗin, shi za ka taɓa a nan wurin. Da zarar ka taɓa misali kamar haka zai buɗe maka wato aikin da yake so a yi masa. Kun ga rubutun shi a nan, duk abubuwan da yake so a yi gashi nan a nan wurin kamar yadda kuke gani. Duka gashi nan abubuwan da yake so a yi masa. So ga link ɗin da ake dannawa a je a yi aikin nan. Wannan kamar yadda kuke gani nan wurin shi ake dannawa. So da zarar ka danna zai kai ka duk inda za ka je ka yi masa aikin da kake so. Idan ka gama aikin sai ka zo nan wurin kamar yadda kuke gani, nan inda aka rubuta book now ɗin nan, shi za ka taɓa. Da zarar ka taɓa yanzu misali kamar haka nan wurin kun gani na taɓa ya ce ya ji ya yi booking kenan. Yanzu misali ina so na gama aikin, ana yin screenshot, za ka je ka yi screenshot sai ka sake shiga wannan wurin sai ka taɓa. Misali in ka taɓa an kai masa aikin da ka taɓa sai ka zo nan wurin da aka rubuta wato submit. Kun gan shi gashi nan, shi nan da ka taɓa. Da zarar ka taɓa submit proof, da zarar ka taɓa kamar haka sai ka zo nan wurin sai ka rubuta done kamar haka kamar yadda kuke gani. Nan kuma inda aka rubuta wato choose file ɗin nan kamar yadda kuke gani, nan wurin wanda inda aka rubuta choose file sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi zai kai ka cikin photos naka sai ka ɗauki hoton da kake so ka ɗauka sai ka zo ka tura. Da zarar ka choosing screenshot da kai aikin da kai masa sai ka zo ka taɓa nan wurin inda aka rubuta submit. Gashi nan kamar yadda kuke gani inda aka rubuta submit sai ka zo ka submitin mishi. Shikenan ka gama aikin da za ka yi masa a cikin wannan application ɗin. So duk wanda za ka yi mishi aiki a cikin wannan kamar yadda kuke gani za ka zo nan wurin ka taɓa sai ka je find jobs. Da zarar ka taɓa find jobs gashi bidiyon na ya burge ka, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Na gode.